inda wani mai aikata laifi yake a Najeriya, ni da nike tsaye a gabanku na san inda yake, kuma ya san ni, ya san da zamana, kuma na san shi, na san da zaman shi. Dukkanin jami'an Najeriya, jami'an tsaro a Najeriya sun san inda masu aikata laifi suke, sun san su, sun san da zaman su, sun san yadda za a yi maganin su a cikin kwana 6. Ba wai ƙidayar kuɗi ba, daga shekara ta 2001 zuwa shekara ta 2014, duk inda wani mai aikata laifi yake, babu mai laifin da bani da ƙididdigar da na je na ƙirga yawan makaman da yake tare da shi. Na kuma ɗauki hotuna, na yi hotuna masu motsi na bidiyo, na kuma ɗauko na zo na kawo hukumomin tsaro da hukumomin gwamnati. Na kuma gaya musu cewar taswira ta aikata laifi a yammacin Afirka da ƙasashen Asiya, ɗanku, ɗan Najeriya, Allah ya ba shi aron dama na samun wannan ilimin, ku zo ku yi amfani da shi domin a samu maslaha al'umma ta zauna lafiya. Tun ana yi a ƙauyen Ƙayau, ban mantawa a watan Fabrairu na shekara ta 2001, a wannan watan ranar 13 ga wata na fara ganin bindiga mai sunan ƙira AK-47 a hannun wanda bai cancanta ba. Ɗanku, ɗan uwana ɗan Kano, wanda ya aikin tsaro kuma ya bari, ina tsammanin watakila yana saurare na yanzu ko yana gani na, ya san na rubuta takarda a wannan rana, na gabatar a ofishin shi, yana babban jami'in tsaro a wata jiha da ba lalle in bayyana ta ba, amma dai wanda suke saurare na lokuta da dama na sha faɗa. Saboda haka ba wannan ne muhallinmu ba, zan yi iya ƙoƙari in tsaya a iya da'irar abin da kuka kira ni. To, tunda mun sani cewar mu wata al'umma ce wacce take da saiti, take da tsari, take da tsaro. Tsarin tsaro a Najeriya da ake da shi guda 4 ne. Akwai tsarin tsaro rubutacce, shine wanda yake da ɗan sanda, yake da SSS, yake da sojan sama da sojan ruwa da sojan ƙasa, yake da mobile, yake da civil defense, yake da custom, yake da immigration, da sauran makamantansu waɗanda suke sanye da kayan sarki da kuma masu zuwa ta bayan gida. Akwai tsari na zubeban ƙwarya, wanda ake mu'amala na ta'ammali da shi na yau da gobe a cikin tsarin rayuwarmu. Akwai tsari na je kana yi ka, wanda shi ne mafi yawanci al'umma take amfani da shi a cikin da'irar unguwanni da kuma tsakanin zamantakewa na makwabtaka. Akwai tsari na zubin mashimfiɗin buzu. Waɗannan duk kalmomi ne, tsari ne na karatu na darasi na Turanci na Hausantar da shi, saboda ina magana ne da Hausawa 'yan uwana. Shi kuma wannan tsari ne wanda masarautun ƙasashen Afirka, musamman ƙasashen Hausa Fulani, ƙarƙashin shimfiɗar daular Usmaniya na Sheikh Usman bin Fodiyo ta samar da shi, duk da yake ta tarar da wani mashimfiɗi ne ƙarƙashin tsari na zubi na jahiliyar su ba wajen gwarzo da sauran makamantan dauloli wanda wannan daula ta Usmaniya ta karya ta kafa daular musulunci. To amma sai aka yi mai gyara da tsari wanda turawan duniya har gobe, na gabatar da takarda a cikin watanni kamar 3 da suka wuce a ƙasar Ethiopia, na kuma ƙalubalanci taron masana ilimin bayanan sirri da ta'ammali da shi, ma'ana wato intelligent professional, da suka taru a gurin mutum 600 da wani abu. Na ce da su idan akwai wanda yake da sabon darasi wanda ya shafi abin da ya shafi tattara bayanan sirri da ta'ammali da shi, da kuma tsarin gudanar da bayanan sirri wanda ya wuce wanda daular Usmaniya ta yi amfani da shi har yanzu a duniya, duk wani darasi da aka koya wanda ƙasar Amerika da sauran duk ƙasashen duniya suke amfani da shi, wallahi a cikin Mumba
ma'ana wato maɓuɓɓuga ne na abin